Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Mafarkin Farida, kashi na 16 na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Idan za su tafi ko sanda su bello ba sa ɗauka, sannan shaddoji suke ɗinka masu kyau su yi gayu sosai. Saboda yaɗuwar wayar hannu da kallon fina-finai duk ya jawo har ƙauyen sai ka ga wasu da yawa sun ɗan waye. Wasu ma ba za ka ce a ƙauye suke ba. Dan ma su bello a riga suke sosai, amma in dai za a fita to fa ɗinki mai tsada ake yi a birni. Shi kuma yasa a garin ake musu kallon 'yan iskan wayayyu. Su ne shegun gari. Idan baka zuwa majalisar su bello to baka haɗu ba. Su belloti suna ganin 'yan birni, saboda haka suka kulla aniyar dole sai sun bar rigar nan gaba. Shi yasa ba su da aiki sai zancen kuɗi da matan aure. Iyayensu sun yi su yi aure amma sun ki. Shi kanshi belloti da Manal tana da kyau ne, amma ya san ya fi ƙarfinta a ƙauye. Yahaya ne ya ce, kai belloti ka ce ba dan Manal tana da kyau ba, ai ta kai kafi ƙarfinta ma. Belloti ya ce faɗi ka ƙara, yanzu ma sai ta zo na ga yadda ta koma. Amma har yanzu ni na san na fi ƙarfin Manal, na fi ta wayewa. Yarinyar tana da kyau ne gawa, shi yasa zan rufa mata asiri. Tafawa suka yi sannan suka fara alwala saboda magariba ta gabato. Masa wasa da sallah, su kan matasan da ɗan ilimin su ba irin matan garin ba da suka sa tallan fura a ransu kawai. Wace gari da safe Manal ita ce ta gyara gidanta da tafasa ruwan zafi da Lipton. Da komai ta ɗibi nata ta bar wa Sajiya nasu. Farida suka fito, dama ba su da kuɗin biredi. Tunda sun samu Manal har siga ta saka, haka suka ɗiba za su sha. Ga su Alhalkatu za su tafi makaranta, ba su da ko kuɗin break. Manal ce ta ba wa kowa naira 100 cikin yaran, ta ce gashi nan kuɗin break ne. Idan na ce zan saya muku biredi to ba za ku samu na break ba. Tunda kun karɓi ɗan ruwan zafin nan, ga na break kowa naira 100 ku ci wani abu. Su Balagi sai murna da godiya. Hajiya ta galla musu harara tare da furta, ku ba da kuɗin ta, ai mu ma ba rasa mu kai ba. Da gudu yaran suka fice suka yi makaranta. Manal ta kyale su ta ci gaba da sabgarta. Fuzal tunani yake ta faman yi, ta wace hanya zai fitar da Manal daga talauci, ya rage mata wahala kaɗan ta yanda ba za ta gane ba, kuma ba za ta tsargu ba. Amir ya kira a waya da Turanci ya ce, ka zo ina son ganin ka. Ba a ɗauki lokaci ba Amir ya zo ɓangaren Fuzal. Fuzal ya ce akan yarinyar nan ne ya kamata na rage mata talaucin nan. Na san yanzu tana can tana wahala. Ta yaya za ta dinga samun kuɗi ba tare da ta gane ba, kuma inda ba za ta ji komai a ranta ba. Amir ya ce wallahi ni ma na yi tunanin haka. Amma abin da za a yi ni a gani na, ƙawa za ka yi mata wacce ba za ta gane ba. Kawar sai ta dinga zuwa wajen Manal, ta nan za a taimaka mata kawai. Fuzal ya ce to wa za a sama mata? Ba za mu haɗa sabga da 'yan gidan nan ba, ka san dai gulmin masu aikin nan sai su fallasa, kuma abu ya zo ya kwaɓe. Akwai friend ita Shukura tana aiki a hospital, su ma dai su Shukura ba kuɗi ne da su ba, amma tana aiki, sannan suna da ɗan rufin asiri. Ni ma mutuncin da muke yi, kanwata da aka kwantar a asibiti ta kular min da ita sosai, shi yasa muke dan gaisawa. Ita za mu kai wannan aikin a matsayin ita ce za ta dinga taimakon Manal kafin a yi bikin. Bari zan kira ta, idan ta zo sai mu tsara yadda komai zai kasance. Da farin ciki Fuzal ya ce sai ta dinga dan koya mata karatu ma, sannan tana dan wayar da ita. Amir ya ce kwarai, ai kuwa Shukura 'yar gayu ce, ta waye da yawa. Saboda murna Fuzal har da dukan kafada Amir yana dariya. Amir dariya ya ce, kai me haka wai? Da akan Manal din nan ne? Kai dai Allah ya yi maka. Fuzal ya ce mu je can gidan hutu na a kira ta police na matsu. Amir ya miƙe suka fita zuwa gidan hutun Fuzal. Fuzal ya ce mata akwai munafunci. Wasu babu sirri saboda tsaro ya ɗauko wani sabuwar hular gashin, wani kitson bomali ya saka a kan shi mai yawan gaske, sannan ya ƙara gemu da saje tare da manna face mask. Wadda da kan Shukura ita ma ta gane shi, ta je garin daɗin zancen su na mata ta faɗa wa Manal, amma yanzu ita da mai kitson bomali kawai ta san shi, sannan ba za ma ta ga bakin shi ba balle hanci. Kamar yadda Shukura ta ce a bata minti 15, hakan ne kuwa ta bar asibitin
da uniform ɗinta ta zo gidan hutun. Babu tsoro, ta san Amir sosai. Tunda ta zo katafaren gidan take kalle-kalle kamar ɗan ƙauye saboda haɗuwa da tsaruwa. Musamman da ta shiga falon kamshi da sanyi ya daki hancinta. Tunda ta shiga ta gaisar da su Fuzel, tunda ya amsa sau ɗaya ta lamai da kansa kan waya yana latsawa. Har suka gama maganarsa da Amir bai ce ƙala ba. Yana jin yadda suka tsara komai da Amir. Shi kanshi Amir cewa ya kanwar abokinsa ce Manal. Yana so ya taimake su amma baya so ta gane shine za ta taimaka mishi. Ita kanta Shukura ninke ta suka yi bata san komai ba. Amir kuma ya ce kar ta nuna ta san shi ko sunan shi ma. Nawa za a biya ki? Shukura ta ce don wannan aikin masu yayin biya ni ai mutunci ya fi kuɗi. Idan ni ma fa na yi lada zan samu wallahi ka bar kuɗinka ko sisi ba zan karɓa ba. Amira ce duk da haka zan dinga baki kuɗin transport. Shukura ta godiya ta sha wankanta cikin uniform fari har da farin gilas ɗinta. Chocolate ce kyakkyawa da ita doguwa amma za ta yi shekara 25. Ta girmi Manal nesa ba kusa ba. Tana ta tunanin waye wannan, sai Amira ce wannan yayana ne, sunan shi Ammar. Shukura ta ce a ranta wannan a haka wanda ko arzikin kallo bata samu ba kuma ya ki magana gashi wankan nashi na azaba ya tafi da imanin Shukura. Sai ta ji ya burge ta, ta ji tana wani son sharanta. Tana son namiji mai aji ga iya daukan wanka. Gashi da gani ka san ba karamin mai kuɗi bane. Ita duk da kitsan nan na Bon Mali ya burge ta iya wankan kawai. Addu'a take ina ma zai so ta. Ko dan shi sai ta dage ta yi aikin nan ko za ta samu ya so ta saboda yawan mu'amala da su zai iya faɗawa santa. Amir ne ya bata 10,000 ya ce wannan na transport ne. Sannan ya sake bata 20,000 ya ce wannan kuma na Manal ne. Kin gane yanda na ce za ki yi ko? Ki yi mata kyautar. Shukura ta murmushi mai zafi don ta burge Ammar wato Fuzel saboda ta ga ya kalli inda suke tsaye da Amir. Suna gama Shukura ta tafi abinta tana murna. Ita yau ta ga miji kam ta yi gam da katar. Yanda Amir ya bata kwatancen gidan su Manal nan ta wuce da Red Anafef. Gidan ta shiga da sallama Hajiya tana tsakar gida tana wankewa farida kayan sawarta. Su masu tura suna taya ta. Ganin mace da uniform Hajiya ta bata rai ta ce allurar rigakafin aka fara ne ko allurar polio din ce. Kuwai ba ku da aiki sai rabon maganin jaraba? Gwamnati bata san ta bada kyautar kuɗi ba sai magani. Mu yanzu ba magani bane a gaban mu yauwa. A ƙara gaba ba ma so. Shukura ta bude baki da mamaki daga shigowa ko amsa sallama babu. Ta ce Manal nake nema don Allah. Kai dai tana daki ta saka waya gaba tana kallon hotunan Yarima Fuzel. Tana nishadi. Fuskar sa ta kura a ido. Ta ce kai kuɗi ba ƙarya ga kyau ga kuɗi wayyo Allah na. Dan Allah kai sauri ka zo ka fara zubar mun da kalaman ƙauna. Ai wallahi tun a waje ba sai an yi aure ba. Ko me kace na baka? To zan baka. Tunani ne ya faɗo wa Farida me zai hana tun yanzu ta fara gyaran jiki. Gyaran amarya ta fara shan magani na infection da magunguna kala-kala. Kafin Yarima ya zo ta gama haɗuwa tsaf. Tana haka ta ji muryar wata tana neman Manal. Jin an ce Manal sai ta fito da sauri ta ga wace ce take neman Manal. Tana fitowa ta kalli Shukura yar gayu ta san me za ta yi da Manal ko a kawa. Farida ta galgale da dariyar mugunta ta ce halas sata ta yi muku. Na san tunda nake ganin kuɗi a hannunta sai dai ta sata. Shukura ce ta dinga mamaki. Yan uwa suna haka dama a junansu? Dama Amir ya ce ta kula da su. Shukura ta ce idan Allah tana ina. Farida da sauri saboda mugunta ta ce mu je na raka ki ɗakinta. Manal tana kwance ta fara bacci ta ji muryar Farida ta ce tashi don ubanki an zo a kure ki. Manal ta miƙe zaune a tsorace idan ta ya zazzaro. Ita ta san ba ta da ƙawa a garin nan bare wannan yar gayin haka. Ai dole ma laifi ta yi. Murmushi Shukura ta yi acting kamar gaske ta ce yanzu Manal baki gane ni ba. Gaskiya kin bani haushi. Nas ce fa Shukura wacce kika taɓa kai wasu marasa lafiya maza samari su biyu. Kin tuna? Manal ta tuna sanda ta kai sa Amir asibiti da suka yi hatsari amma ita bata gane wannan nas din ba. Dama Shukura ƙarya ta yi a private hospital take aiki. Manal bata wani santa ba. Manal ta ce gaskiya ban gane ki ba. Farida ke tsaye tana jin gulma jin an ce maza da suka yi hatsari an kai su asibiti to ta gane su Faruk ne da suka cuce ta. Ai sai ta ja tsaki saboda tsanar da take yi wa Faruk ta gaba abinta. Ba ta son jin ma ko me sunan shi.
Manal kawai murmushi ta ce wallahi na kasa tuna ki ya hakuri. Shukura ce ta dariya ta ce ba komai dama kawai kin burge ni ne. Ganin yanda kike da tausayi ga ki da hankali. Yarinya karama da ke. Shi yasa na ce insha Allah sai na nemi gidanku. Wannan kwatsam kin fito sayan abu ni kuma zan wuce ta layin nan. Na ga kin shiga gidan nan shi yasa na zo. Yau na tambaya ashe ma nan gidanku ne. Manal ta ce amma na gode lallai kina kaunata. Da fatan zaki zama kawata. Shukura ta tambaya. Manal da sauri ta ce ba matsala na gode. Dama ba ni da kawa ko ɗaya na samu abokiyar hira. A wace unguwa kike? Shukura ta faɗa wa Manal inda gidansa yake tare da cewa ta nan layin nake wucewa idan zan je wajen aiki. Zaki dinga gani na akan lokaci. Manal tana murna ta ce to na gode bari in ka miki ruwa. Manal tana fita Shukura ta zare 3,000 ta daga filo din Manal ta ajiye mata 3,000 ta zauna jiranta. Manal tana shigowa da fiyota guda 2 a leda. Shukura ta mike ta ce sauri nake yi kawata. Ba ni na sha na tafi. Shukura ta sha ruwan da sauri sannan Manal ta raka ta har bakin titi ta dawo gidan tana tunanin me za su ci da dare ne. 2,000 da Amir ya bata sun kare a abincin rana da kuɗin makarantar su Falaki. Zama dai tana tunanin gobe da me za su karya. Ga yara ƙanana da ce ma iya su manya ne da sauki amma yaro ƙarami ɗan makaranta a bar su da yunwa ga kuma gajiyar makaranta. Ai abun babu daɗi. Hajiya duk kuɗin da suke samu sai su hana cikin su kai wa malam ko su siya wa Farida kayan kwalliya da na gyaran jiki. Suna zaune yara suna Islamiyya, Malam tana jin hirarsu da Hajiya. Suna gani ba su da abin da za su ci, amma hira suke yi Farida tana cewa ya kamata Hajiya na fara gyaran jiki irin na amare, saboda kar ya zo ya ce bikin nan a kusa yake son shi. Maganin sanyi da wanda zan ɗan ƙarawa jikina lafiya, ya kamata a ce na fara amfani da su kafin ya zo. Hajiya ta ce ab ya aka yi basirar mu ta ƙare. Ai ya kamata yanzu tunda ba kuɗi zan je wajen yaya Sani ya bani ko 2,000 ce sai mu nemo maganin sanyi ko kala 2 ne masu kyau ki fara sha yanda da ya zo ko gobe ne to a shirye muke. Mana ce ta kalle su ta yi dariya ta ce wallahi Allah ya kamata a kai ku gidan masu taɓin kwakwalwa. Asibiti ya dace a kai ku a auna hankalinku. A duniya inda a fim na ji ana haka wallahi zan zagi mai fim ɗin ne zan ce ƙarya ne. Wani abin idan ka ji a duniya sai ka rantse ba zai taɓa faruwa a gaske ba, amma sai ka ga abin da ya fi haka ma yana faruwa a gaske. Mutane kamar ba su da hankali idan suna wani abu akan zan zuciya da son kuɗi. Son kuɗi ji ya haukata ko. Na tabbata Rima nan da kuke so da a ce talaka ne, dukkansa ba za ku so shi ba, amma saboda kuɗi duk kun mai da kanku wasu zararru. Unguwar nan sai gulmar ku ake yi dangi da mutanen arziki, ba wanda bai faɗa muku gaskiya ba, kun ƙi yarda. Mafarki har abin dogaro ne? Ke ba wata waliya ba, bari a ce wata aya za a saukar a kanki. Dan Allah ku rungumi talaucinku. Mu dawo gaskiya mu nemi sana'ar yi wacce za mu dogara da kanmu, mu rufa kanmu asiri mu haɗa kanmu. Shirman nan mu daina mu zauna mu nema wa kanmu mafita dan Allah Hajiya. Hajiya ke ce babba ki daina wannan abu. Ke fa ya kamata a ce kina yi mana faɗa, kina ɗora mu akan hanyar gaskiya. Ke ce mai bamu tarbiyya amma kin zauna Farida ta gama lalacewa. Duk wata hira da kalaman banza faɗa take yi a gaban ki kuna hira, kuna dariya, kuna wani tafa dan kawai kina da ƴa budurwa. Akan ki aka taba haifar yarinya budurwa? Na tabbata abin da Farida ke yi a gaban ki ko da ƙawarta Ruma ba sa haka. Yarki ce fa. Kowa yana so ya ga ɗansa ya zama nagari. Duk da na san yanzu haka matasan iyaye ke yi wai gani suke yi wayewa ce da burgewa. Ka haifi yarinya budurwa sai ku maida ta ƙawarku. Duk maganar da uwa ta ga dama faɗa take yi a gaban ‘yarta sai ta hira suna tafawa. Duk inda za su je sai su tafi tare tana nuna mata duniya. ‘Yarta tana kuma ƙarawa nuna duniya ‘yarta fa ta girma sun yi kai ɗaya da ita. Shigar banza da kayan shafe-shafe duk ita take ɗora ‘yarta a kai, ko yaranta mata, tana alfahari da su. A gaban yara uwa za ta ci mutuncin mijinta kuma ubansu, wasu su taya ta kishi har da ma yin gaba da iyayen nasu maza akan an wa uwarsu kishiya. Daga sun haɗu da uwa barlagaza shikenan sai ta sa ‘ya'yanta a rika gallazawa kishiya da ‘ya'yan kishiya azaba.
su hana ubansu kwanciyar hankali. Shi yasa yarinya sai kaga ta fi ƙarfin iyayenta, yanda ta ga dama haka za ta rika faɗa wa uwarta magana san ranta. Ƙarshe kuma uwar da ta lalata su ita ce za su gagare ta, ta rasa inda za ta yi da su. Ƙarshe ita kanta sai dai ta kai ƙararsu wajen iyayenta, kakanni idan suna raye, ko wajen danginta ko dangin ubansu ma, a yi musu faɗa amma ba sa jin maganarta. Saboda sun gallabe ta bayan kuma ita ta jawo kanta. Wallahi Hajiya kika yi sake abinda Farida suke yi wa baba, ya sun sai sun miki. Ai gashi nan kina gani, ba ta miki wanki, ba kya morarta a matsayin ke kika haife ta. Sai ka ce ma ita ce ta haife ki. Wanki kike yi mata da guga da sauran ayyuka, idan baki yi ba za ta yi ba. Kin ga kenan kin maida su kazamai, kuma laifinki ne. Sannan duk abin da ta ce shi zaki mata. Ga yara nan su Sa'iha duk ba sa jin maganar ki. Nan gaba za ki ga wulakanci ko wallahi. Kafin kowa ya yi kuka, ke za ki fara yi. Mu kawai 'yan jaje ne. Ni dai na gaya miki. Ya kamata ki sa 'ya'yanki a hanya ta gari. Daga an magana ki ce wai yara an ba su yi aiki yanzu ba, sai yi a gidan mijinsu. To ta yaya ba su yi a gidansu ba za su je gidan miji su yi, bayan ba su saba yi ba. Dole haka za su lalace. Ni dai wallahi na gaya miki. Farida ko kin auri prince din haka zaki masa kazanta. Libinki akwai bayi za su yi miki komai ko? Ko shafe-shafen naki zai kalla kawai. Hajiya tunda Manar ta fara magana ta saki baki har wajen minti 30 Manar tana zazzaga musu fada. Kowa ya ji fadan Manar ya san gaskiya ta fada, amma Hajiya sai ta fashe da kururuwa ta ce Manar ta zazzage ta. Farida ta ce sai ta mata dukan tsiya, ta dauko ta ɓarya. Garin da gaske suke yi ta fece ɗakin ta. Farida ta ce ai zaki fito ne wallahi. Ko zaki shekara a ɗaki in dai kika fito sai na fasa miki kai. Manal ta ki fitowa haka suka kwana da yunwa. Rashin fitowar Manal sun san da Manal ta fito to ko a shago ne sai ta ci bashi ta siyo su Falaki ko da gari ne da siga su sha. Su Falaki sun sha haushi na rashin fitowar Manal yau din nan. Dan gashi nan sai da yunwa za su kwana. To masu sauraro, anan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa ayi saurare